Yesu Yana Jin adua. Yesu Ubangijin mo. Masu sansa masu bensa. Su ne nasa jitatu. Ya won son su aurin sa su ne ta sa dukia ya na zuba masu ido ya na basu daraja Yesu yana jin adua. Ai kincheto nasane masuroko urin ala sai achikin sunansa shi jagora negaremu ganin alla seda shi Yesu shugaban sujadar da mutane za su yi mu ma sai mu yi adu'a Masihu yana nan kalmata sa ta tabbata Shi zai yarda da roƙon ya riga ya yi alheri ya yi mana gafara kyautar sa ta wadace mu har iyakar duniya Yesu na mai jin adu'a Allah ne ya ɗaukaka kada kowa faya raina wanda shi ya girmama wata rana in ya komo Gani kwa le koriji Tuba de kakar bicheto Tunda sauran zarafi